Yawwa jama'a barkanku. Ina so nuna muku hanyar da za ku samu TON wato USDT a cikin TON ɗinku, amma sai dai ba wanda za ka iya cirewa kai amfani da shi a matsayin kuɗin ka ba, wanda za ka yi amfani da shi ke transaction domin samun profit a wasu mining da kake. So idan wannan ne zuwan ka farko a wannan YouTube channel ɗin, to ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyon mu da sauran mun daura. Yawwa to barkamu. Abu na farko da zaka shi ne zaka tafi TON wallet naka, kaɗan jira. Bayan TON wallet ɗinka ya buɗe, yanzu in kun gani ne yanzu ina testnet, kuma sannan kun ga abin da ke cikin testnet ɗina yana da 35.38 USDT. So abu na farko da zaka yi, wannan shine main wallet ɗina, main wallet address ɗina gana 0. to ni already ina da shi. To abin na farko idan baka da shi, abin da zaka yi zaka danna setting. Bayan ka danna setting sai ka scrolling down zuwa daidai gurin wannan TONKEEPER sai ka pressing nashi, sai ya bude. Bayan ya bude, wando kun ga wannan inda wannan on and off yake, already ni ina da shi, ina testnet kenan. To za ka mai da shi on, a gaza na sashi off, to za ka sashi on, a danna shi on, wannan kenan za ka sashi on. Bayan ka yi wannan sai koma back, sai koma ka danna daidai kan wallet. Bayan ka danna wallet sai ka danna add wallet, ka danna add wallet daidai wannan testnet account shi za ka taba. Idan ka taba shi wannan kenan, idan ka taba shi sai kuma back, add wallet, kun ga testnet wallet da yake. To yanda za ka samu shi ne, firstly za ka danna receipt, wannan kenan receipt, ka danna sai ka copy na wallet address na kenan. Sannan sai ka tafi sai ka fita sai shiga telegram naka. Bayan ka shiga telegram naka sai ka danna search. Idan ka danna search sai ka search na test giver TON, wannan mai blue nan shi za ku taba, wannan mai blue din shi za ku taba. In ka taba shi zai kawo ku. Already ni na riga na yi, sun babba ne. To zan koma sama misali nake yawwa get 5 TON in testnet, get 5 TON in testnet, kun gan shi sai ka taba shi. Bayan na taba shi, kun ga wannan rubutun da ya kawo, sai ku duba shi. Wannan capital letter din gashi nan, wannan letter din da yake kan layin nan gashi nan, wannan sun sa 2DD5FB na capital letter yadda suka rubuta shi, wannan na kan layin shi za a bi. Sai kuma back sai ka taba, sai ka rubuta in capital letter yadda suka rubuta aka za ka rubuta shi 2A514 then E in capital letter inda rubuta aka 2A514E sai ka danna send. Bayan ka danna send zai nuna maka wannan enter wallet address. Then sai ka first na wallet address naka da testnet kenan wanda ka yi copy daga ba, sai ka danna sai ka send. Bayan ka yi send sai ka koma back zuwa ga TON wallet naka. Kun ga da abin da nake da shi 35.38, then sai mu jira mu gani. Kun gani ya zama 45.77, amma kuma ka kumanta wannan testnet ne kawai, ba ka iya cire shi, ba ka iya amfani da shi ba, yanda za ka yi amfani da shi shine kamar misali, tunda
mun yi amfani da shi a cat ne, sannan kuma cat ya riga ya wuce, an gama amfani da shi a cat yanzu tukuna. Yanzu misali bari in je save question save question yawwa, save question yawwa. Yanzu kuga save question din nan akwai transaction da ake na ton, so time din bai kai ba shi yasa ban yi ba, amma idan ne zan yi bidiyo sai in nuna muku yadda yake.